Assalamu alaikum ba ni sai ba bikin jini ko da ban sake zanen komai ba. A zuciya nake jinki umma, inda nake idona ba zai yi kuka ba. Zuciya nake jinki umma, inda nake ba zai yi kuka ba. Mai iya canza manufofi, ina bukata ne ai tafi na sufofi dan kashe fulhil ba samu da kofi wanda za su kara sadar da ni cikin liɗifi. Alƙalamin kudura yabi ne zana abin da wani na ba za ya kawo ba. Yake zuwa ya kari kafin da nuna ce take rufe musu murfi. Ina ta roƙo karabar ni in yi kusubi fagen san Fatima wuce wace wuta zabi a bana rabi wai sa salama kara shigi ya ji wani bai saka abin da za a dinga yin nawa da yawanka. Ma'ana salatin nan da kai ka bar wasaninka, wanda dan sani kake ta shirya shirinka a saka da da yakin nubuwa. Wasu su ban ji ɗaya rufa maya nana. Salamu alaiki nana ke kwarai kin girma. Salamu alaiki nana arzikin wata mama. Salamu alaiki mama ke kadai ce mama. Salamu ala nasiwa nusaiba kin ji ko da ban sake ranan ko mai ba. Baitoci mukarrima arzikin gidan kowa ya ci, a tsakar gidan ku ake baiwa bawa yanci. Sai kaga ya dawo wai anai masa fadanci, ka sai ta ciyar goludin mutunci. Kice in ce ko harafi bai shirya zance ba. Na samu daidaito tun da na shigo rimi, gani nan cikin fada wadda babu rudani. Farfajiyar daji kara sai ta yi wayi, matabbata ko masance da su sani, da su ake samun yaki. Su Fatima ban ji suna waraku ba. Kin samu ne ta cikin rayuwar Rasulallah, ina faɗi ne da faɗin sakairu kalbilla.
ke ce filinsa da badilinsa kuwa isela ita ji ta gani kawai shi yake kalla a zahirin sufar jama'a Fatima da Annabi ba za su zama babu ɗai ba ita ce shi ne ita ko kara sauraro jininsa ce sirri wacce rabu ya taro tsokarsa ce sai aka sufanta ta ka gyara aka gini a zatin ta rabu ya koro aka gina ta abiya ta wanzu cikin sufar da ba a bawa kamar kitaba da kamar sananatin farko irin zubin zatin sofar sa ta sauko tafiya zama tashi irin zancen tangon farko isa kuku da sandarsa kike yin iko shi ne ya ce rabu ya baki kaga ko nana ba za ki rasa komai ba ke ce cikin numfashi imamu ko yaushe baya raba ki da zatin jikin sakin nashi ruwa da